Salamu alaikum. Wa alaikum salam. Me shago? Allah. To Allah akwai biredi. Akwai. A bani guda. To. A bani guda. Akwai sabulu. Akwai. A bani sabulu guda. To. Nace kana da irin ya alewan nan ta yara? Ita ma a bani guda. To an gama. Akwai man shahi. A bani guda. Ina ƴan madaran nan ta sacen da aka shayi. Ita ma a bani guda. To an gama. Mallam akwai leda. Ka bani sunki guda. Akwai tumatirin gwango. Allah sarki shi ma abin guda. Mallam kana da Lipton. Shi ma Lipton din ba ni guda. Baka da irin dan gugurun nan. Ba a rasawa. To shi ma abin guda don Allah. Allah sarki. Mallam akwai makaroni. Akwai. Ban makaroni guda. To. Akwai suga. Akwai. Aunanin kwano guda. Kana da tonton. A bani guda. Akwai coke. Akwai. A bani guda. To. In ɗauko min coke guda. An gama. Nace kana da kwai kuma ko? Komi akwai. To shi ma duk a bani guda. To yayi. Yawwa. An gama. Allah sarki. A'a. To. Wai. Allah ga su. An kulle. Wallahi da kyamma. Allah sarki. Leda ta cika ko? Ta cika. Jinjin. To abinda za a yi mallam. Ka aje. Buhari ya kusa sauka in kaya na sauka in toya ansa. Wallahi. Kar a manta idan baka yi subscribe a wannan channel din ba kai kasa ka zaka ga inda aka rubuta subscribe ka danna mana alamar subscribe.